kuma kana cikin yin laifin kuma kana wata rayuwa yanzu wadda mutanen da wala'alla ma ba su san wasu zunuban ba irin namu a yanzu. Akwai abin da idan da za a tayar da tabi'ai yanzu su gani su ga irin yadda muke rayuwa. Ai ba magana yan sahabbai da tabi'ai su tafi Isra'ila garin Benjamin Netanyahu bane ai. Ta kanmu za su fara. Kai kana ga yan sahabbai za su dawo da irin wannan rayuwar tamu, da irin wannan sallar tamu, da irin wannan ibadar ta, irin wannan azumin namu, kai tsammanin sahabbai su kalle ka kai muminin kwarai irin su ne? Taya ai bude da mashriqaini tazararka da su ta kai gabar da yamma. Mutum da kanshi kawai in ya zo gaban annabi ya caza su da wa'azi zai ji kamar abu busa kawo tashi lahira. Ya je gida yaran shi su kama shi ayi wasa ya hira da matansa sai ya ji ya dan manta ya fito ya ce na faka hanzala ya zan munafiki. Ya fito yana faka hanzala ya zan munafiki. Abubakar Siddiq ya haddace ce hanzala ya dai yace wallahi na zan munafiki. Me faru? Yace zamu zo gaban annabi ya mana wa'azi ya caza mu ji kaman a tashi kiyama mu tafi lahira. Amma idan muka koma gida muka shiga cikin matanmu da yaranmu muka yi wasa da matanmu da yaranmu aka yi wasa aka yi zolaya duk sai mu manta. Yace kuma fa haka ne. To ai ba haka ne munafikin, ni ma munafikin ne. A tafi wajen annabi aka zo gaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya manzo Allah kaji manzo Allah ya ce al-imanu sa'atan. To ai shi imani lokaci ne. Inda a ce imanin ku zai tsaya da karfin sa da level din sa kamar yadda kuke a gabana yace ai mala'iku ne za su sauko suna ba ku hannu kuna gaisawa.